ga jarumar fina-finan Hausa Hajiya Daso ta raba wa al'ummar talakawa a watan Ramadana. Ba fa shi ne karan farko da Hajiya Lailah Usman ta fara wannan taimakawa ba. Hajiya Lailah Usman ta jima tana wannan taimako ga talakawa, almajirai da marasa ƙarfi a kan kanta. Ga duk mai biyar shafukan sada zumunta zai san Hajiya Lailah Usman akan wannan ƙadami na taimakawa marasa ƙarfi. A gefe guda kuma banda wanda take yi da kanta da hannunta, kuna gani kamar yadda kuma take aikawa ga wasu mutanen domin su raba a ɓangaren nasu. Ta aiko da wannan taimako ne ga jaruma Daso, domin a ɓangaren ita kanta jaruma Daso ɗin akwai ƙoƙari wajen hidimtawa marayu. Wannan ta sa Hajiya